Northeast Record presentation. WUFF. Awarwaro ga wata tasa awarwaro ta ce wa mai gida a sanya kida ta yi tabargaza. Kan naga mai gida a kan naga mai gida kan naga mai gida a bakin murhu sauran tuwon ne bai ishe shi ba ayyana na yi karkada nan girgiza nan. Na san baka da nan bata. To siya mace barka da dare kaga hoton bakuwa ko? Wai baby na me kake yi haka ne? Na? Yace me kake yi haka? Mu ga waya. Ba. Mu ga waya. Ha? Nace an ga wayan. Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Ito shi ke. To sai din. Masha Allah. Bari dai in shiga bayin kamarwa. Siyama ya saki mun haka. Ya saki mun haka. Ka fi so mu yi magana ta waya kenan ko? Ba za ka samu zuwa ka ga hotar yar taka ba. In ji kamar waya kake ko? Wallahi. Waya nake da umma. Allah dai sa lafiya. Lafiya kalau. Kawai dai gani ta kwana biyu ba mai waya ba shine ta ga gwanda ta kira ta ce muna lafiya. Sai ba mu kyauta ba. Ba mu fa kyauta ba gaskiya. Shine nake ganin ya kamata in shirya gobe kawai in je in gashe ta zafi. Gobe tare za mu je Allah ya yarda sai mu je mu duba su mu gaishe ta. Ko? Ne mana. To sarkin chatin ana ta. Amma chatin nake ba kawai na da duba abin. Zan dan je da. Ina kuma za ka yi? Zan je ga sai. Ba inda za ka yi zan ka fita da ja za ka iya dawo yanzu. Dole zan fita kuma daga nan zan tsaya in sallah. Kadai daga nan kuma ka wuce. Babu inda zan je. Sai na dawo mu. To, a da lafiya sai ka dawo. Na raɗa mata suna Aisha. Suna mai daɗi. Gaskiya. Kin san yarinyar nan da ni take kama? Zuwa. Da ni take kama. Gaskiya da an zubar da yarinyar da makarin fasaha. To ita sai mu tsara mata rayuwa ta yadda za ta kasance cikin gata. Insha Allah zan ba ta fara. Zan sa ta a makaranta.
zan yi amfani da duk wani abin da ɗaya ke buƙatar mahaifiya insha Allah zan yi mata. Ba wani gata nake magana ba. Wata rana za a iya goranta mata. Ka gani kuma ba zama na kenan ban yi aure ba. Ni ma dole ina tashi aure sai an binciko na haihu ba tare da na yi aure ba. To, iya kike so a yi ko in ce me ke nufi? Da farko za ka je wurin 'yan sanda kuma za ka je gidan marayu. Wato ranka da daɗe, wannan baiwar Allah da kake gani wasu marasa imani ne suka jefar da ita a kan cuci. To shi ne. Allah sarki, so tari haka tana faruwa wallahi. Haka. Na ji na samu kuma 'yan sanda. Na yi musu bayani da su suka bar da takardar. Ka san yadda abubuwan suke. Ina so in samu takarda ne ta shaida da yanku wanda ka da babu wanda zai mai to ina da mata Allah ya ba mu haifa wacce ne kai. Sai mu samu da ita. Masha Allah. Allah ya saka alkhairi. Ai haka ake so. Sai dai fatan mu ita kuma ubangiji Allah ya raya ta. To ai da ana samun mutane irin ku jajirtattu da kasar ta canza hakan saboda hakan da kai kokari gaskiya Allah ya tabbata ku wannan daga nan kuma Za ka tafi da ita gidanka. gidana kuma Kwarai kuwa gidanka. assalamu alaikum. Lafiya tun safe nake ta kiran wayanka a kashe. Kuma ya na kanka da jariri? Ai ansar wannan tambayar tana tattare da wannan jaririyar. Kinga, mu samu wuri mu zauna sai mu tattauna. Bismillah. Ba ni isha. Na daɗe ina tunanin yadda za a yi mu samu ɗa ko ɗaya a cikin gidan nan wanda zai zame mana sanyin idanu. Karanta wannan kibin. Shi ne na tafi gidan marayu na samu wannan yarinyar ina so mu ci gaba da renanta a matsayin irin. Amma kai wani irin tunani kai haka mai kyau? Na yadda. Dama an ce maza sun fi mata hankali. Kuma haka maza sun fi mata tunani. Saboda ban taɓa tunanin yin hakan ba. Masha Allah. Dama kawai na so in surprise ki ne. Ka ga mamaki. Allah ya ban mu tare. Shiru alhamdulillah. Masha Allah. Siyama, Na'am mama. kin ɗauki yarinya tana tsakiyar shan mama. Kin je kin kai ta. Yanzu kin dawo kin shiga damuwa. Mama ba tunani nake yi ba. Kawai ina misin din Isa ne kafin in je in tarar da ita. Ban gane ba a ina zaki tarar da ita. A ta gidan da ta koma. Ban gane ba Siyama. Ziyara zaki kai musu? A matsayin matar gidan ba. Ta yaya? Yeah. A'a. Barka da rima. San da fitowa. Yawa. Yaya? Na dan bata madara ne ta sha. Allah sai. Su ne kuma amma Sa'adatu magana. Ku samu min irin ne. Amma ka san menene? Wallahi tsoron irin wannan nake. Saboda tunda na kalli wani fim mai suna Basma, ni abin yake ta bani tsoro. Haka ne. Ni ma dai na so mai magana gaskiya. Na ɗan yi nauyin baki ne. Akwai wata ƙanwata, 'yar ƙanwar mama ne. Iyayenta duka sun rasu. Ba wani abu take ba yanzu ina ganin
zai fi kyau a ce ita muka kawo ta ci gaba da rinta. Ina ganin kamar aka haka kin gaba daga wajen muka kawo ta. Kuma ka ga hakan ne tunda ba wani matsala. Tunda ko na ban mata ita dai na san ba za ta cutar da ita ba. Ya kamata a kawo ta. Wannan yayi. Yaya? Zo mu je. Lilin Baba on top. Northeast Records. Ba wata ba wata ba wata ba wata ba wata ba ke ba wata ba wata ba wata ba wata ba wata ba wata ba. Za ka dawo ka aure ni. Aure kuma? Ke ma kin san ba zai yi ba. Yiwa kai, dole yi. Za mu je ƙauye su mama a ɗaura mana aure. Kaga za mu yi auren sirri. Za ka ɗauke ni ka kai da gidanka a matsayin 'yar uwarka ko a matsayin wacce za ta raina Isa. Gaskiya ne. Ƙwaƙwalwarki tana ja. Lallai kin fi ni shiri. Wai ƙanwata ya sunan ki ne? Sunanta Ummi. Ummi ake kira ta. Kai na tambaya baby na. Haka ne, ayi mun abuwa. Ummi ake kira ni. Allah sarki. Sai ga shi ba mu haɗu lokacin bikin ba sai yanzu Allah ya haɗa mu da ke. Tana makaranta ne lokacin. Tana makaranta. To barista. To ai kotu bata baka damar magana ba. Haka ne ban samu damar zuwa bikin ba lokacin ina makaranta ina exam shi yasa ban so ba. To Siyama, ga yarinyan ki na Isa ina fatan zaki taya ni rainonta tunda kin gani ba zama nake yi ba. Insha Allah ai Isan ɗan mu ce babu damuwa insha Allah. Ladi. Ladi. Kin ga kanwan baby na nan? Ina so za ki kai ta masauki dan Allah ki kula min da ita fa. Insha Allah ya tashi ki. Ngota. Allah ya hakuri baby. Shiru. Ya hakuri. Ne baby na tsohon nan naka na da hankali ka rike kyau. Kuma ta ma fi ka kyau fa haka. Da gani ai. Iyaye na zaki kai mu, duniya ina zaki kai mu, ina za mu je ne, mutane ina za mu je ne. San so mu gane al'umma fa mu gyara ɗabi'unmu, mazanmu da mata ita duniya budurwar wawa ce. Duniya budurwar wawa ce. Duniya budurwar wawa ce. An kawo yarinya ce. Lilin Baba daga zango on top. Baby. Kamar na shida zan wuce aiki. Bari in tashi kai ce. A'a, ki kwanci. Kar ka ci kanka na ciwo kuma kwanta ka huta. Sannu. Da Isan zaki tafi? Wallahi da na yi ne in bar mu ummi ita. Amma naga zan yi misin ɗinta. A ran tafi da abata. Sai kin da. To Allah ya sauke ta bi. Ka kula da kanka baby na. Lilin Baba ne on top. Abin da ke raina ya daɗe yana ta damuna, ni dai burina
maza da mata mu barna ba ka tabewa in har ka riki Allah da san rasulullah da gaskiya da yin biyayya kun iyaye na zaki kai mu duniya ina zaki kai mu ina za Haba my love. Ai wannan ba wani abin damuwa bane. Ita ba awa 10 ka ta samu. Ke ko ga baki ɗaya awa 15 din naki. Jiya fa ban kai bacci ba fa. Ko mu kace ni kina ban samu na bacci. Ka ji da kai da kai bacci ka hadda mai shari kuma ka. Ni amfani da lokacin. laifi tudu ne kar ku manta ku hanginawa wasu munafukai ne wasu korai suke kashewa wasu shugabanni zalunci suke kafa za ki kai mu duniya ina za ki kai mu ina za mu je ne mutane ina za mu je ne Jaji Hajjaji. Allah ba ni dama in wuf. Dawa. Da kwana abinci. Mele yana fama da nama. Baby. Baby. To ina yayi?
Ina kaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi na kau. Ganina shine bankwana, ganina shine mutuwa, ka gane lalle in dai na fito dole sai an yi kuka. Karkiya da masoyin ki to ki saurara, karkiyar da masoyin ki dan akwai kura. Ɗauki hankalin ki sai tashi ki salura, ina biyar ki abin da ki kai mini na jura. Barni na yo da ke, barni na yo da ke, tunda na ce sai da ke, barni na yo da ke. Je gida can sai mu zauna, ni zan rike amana, kyakkyawa zo mu zauna, da kulawa za ki shana.